Ke lafiya kika shigo mana da kuka me ya faru? Mai gari yana nan mai gidana ne yake duka na haka sai dan ba da kuskure ba. Yau ma ba gaira ba dalili da marina akan haƙina. Waziri ku je ku zo da shi nan yau sai ya gane kuskuren shi. Idan kai daɗe mai martaba to gashi an kawo shi yanzu me za ka maki? Nan dole zan kashe shi tunda ba tausayi yake ba. Gidana za ki zo ki zauna. A ranka shi daɗe dan Allah a yaƙuri kar a kashe shi. Kar a kashe shi a dai mai hukunci irin naku na fada a mai hukunci irin naku na fada mai sauki. Kai ku ɗage mun shi na bar ganin shi yana ta ƙuro mini idan. To kai fa an zane ka kuma ka sha duka. Yanzu maganin da sarki ya yi kai ka yarda za ka haƙura? Za ka haƙura a haka? Dawo ma gida ta zauna ni ban gamsu da hakan ba. Na ji ka ce kana da wani sirri da za ka faɗan ma sarki. To wani sirri ne wannan? Yan mai sarki. Ya tabbatar ma wani sirri in baka sani ba. Daga ni har ita ga mu ga ka lalle ba mu cika lafiya ba. Cutar nan ta zamanin nan da dare bai kyautu in faɗi ba. Sanadin dukan da na matan ma tun bai wuce da akan hakan ba. Kuma kullum magani muke. Ok, to kin ji abin da ya ce. Hakan magana yake? Haka yake? Ki ga yan masarki haka yake? Lallai maganarsa gaskiya ce kama a kuke da tone-tone yanzu ma haka magani muke sha daga ne shi akan hakan ne. To sarki ka ji abin da ke tafiya kai ka gaya hakan ko kuma hakan ka gaya ko kuma ka yadda? Wallahi ban faɗi ba. Bawan Allah da waka zauna in ji menene yake haɗa ku. Ni nasiha ta da ku ta ƙarshe dan Allah ku gyara kuskuren. A garzaya a danna mana subscribing a tashar mu mai suna Rabo TV sannan ku danna mana alamar ƙararrawa yanda daga mun sake za ku ji. Mun gode.